to mu mining din mu a nan da ya ta fashe gashi. Muna roƙon Allah ya kawo mana ci gaba, a tallafa mana ko ba mu ba, ko da ƴan uwanmu aka yi wa kamar an yi mana ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Muhammad Ibrahim Muhammad, wato Halifa mai gas. Wannan abu da kuke gani muna yi wannan haƙas ba wai rashin aiki ne ya hana ni ba, kawai dai abubuwan da muke samu a kasuwa shi yasa dole sai mun da nan mun yi wannan haka, saboda abin da muke samu a kasuwa gaskiya baya isan mu kashe bukatunmu. So amma wannan haka da kuke gani wadda muke yi, muna ciro karafuna muna siyarwa, ni a gani na ya dan fi kasuwar samun wani abu. Amma muna kira da gwamnati dan Allah dan Annabi ta daure ta sassauta talakawa. Talaka fa yana cikin wani hali, dan da babu wannan haka gaskiya ba mu san inda mu saka kanmu ba, saboda abubuwa na kasuwanni sun riga sun yi tsada, kwastomomin gabaki ɗaya ba sa shigowa. Dan Allah dan Annabi muna kira ga gwamnatin tarayya da ta jiha ta tausaya talaka. 'Yan Najeriya fa suna cikin wani hali, dan Allah a taimaka shugabanni a duba. Yauwa, assalamu alaikum. Allah ya kawo mu wani cikin yanayi da muke shan wahala, a gwamnati ba a yi mana adalci. Kullum muna nan muna neman na abinci, ba sata za mu je mu yi ba wani ya ba mu. A nan muke rayuwarmu, in muka yi za mu samu na kashewa, in ba mu ba dole sai mutum ya je ya ɗauko abun wani in zuciyarsa ba ta da kyau. Salamu alaikum ya ƴan uwa, al'ummar annabi da musulmai gaba daya. Mu dai gashi Allah ya kawo mu bangaren masallacin idi, muna tono muna dan ciro karafa da 'yan motoci haka, yau da goben kenan. Amma da 'yan sana'o'in mu muna dan yi, to mu mining din mu a nan da ya ta fashe gashi. Muna roƙon Allah ya kawo mana ci gaba, a tallafa mana ko ba mu ba, ko da ƴan uwanmu aka yi wa kamar an yi mana ne. Masu buƙatar su koma karatu da waye dai da waye duk da sauransu, kowa iya dan buƙatar wasu canjika haka. In Allah ya kawo masu tallafa mana su agaza mana, ko ba su yi mana ba, ko da za su yi wa wasu ƴan uwan aikinmu, za mu ji daɗi. Yauwa, ba wai 'yan iska bane mu ko wani abubuwa a gari, kowa da sana'arsa, kowa. Yanzu kamar nan gurin me kuke a kamar a dai ci gashi dai muna dan karafuna ne, bangaren irin su tsofaffin motoci da aka dinga zuwa ana cike gurin. Da asalin gurin ruwa ne, iyaye da kakanni sun dan bamu labari, to kuma sai wannan lokaci Allah ya kawo hakan har muka gano haka, muka zo muna dan tona, muna dan ciro abubuwa na mashin, na mota da sauransu, da kwanuka da karafa. Gashi nan dai dan mu kare mutuncin kanmu, mu zauna da kowa lafiya. A nan dai sai dai mu gode wa Allah, kowa ya zo iya dan cin abinci daidai gwargwado. Amma aka ce za a tashe mu ko za a yi mana wani abu, 'yan uwa, to dole fa a ƙara shiga wani yanayi. Yauwa, saboda gashi nan muna da yawa, ba iya mu bane, kowa da irin yadda Allah yi masa zuciya, ko ba haka ba. Muna roƙon Allah dai ya kawo mana canji. In aka ce an gana mu, gaskiya da matsala ba ƙarama ba. A haka ake ganin matasa suna tashi kamar wai 'ya'yan iska, a sha ƙwayoyi, a yi waye, a zo a yi ƙwace. Duba, ba ma fatan mu a ce a nan ɓangaren namu ana irin wannan abu. Mu ma ba a san ranmu ba, dan shan nan muna dan yi daidai gwargwado, ko ba haka ba, da kallon mu dai. Yauwa, amma alhamdulillah mun gode wa Allah. Yauwa, wannan lamari ne wanda gashi nan an shiga halin ko mu kula, gwamnati ta yi kula da mu, kuma muka samu labari ga inda kakanninmu suka zo tun duniya tana kwance, suka ringa zubar da kayayyakin su. Mu kuma da muka samu labari haka, muka zo yanzu da gumunmu da komai muna bi, sai mu shiga rami, sai yadda ake shiga rami
a Zamfara ake ɗiba gwal kamar haka muke rami, sai mu shiga rami kamar nan yanzu haka sai mu tafiya zuwa bakin titi, muna sa rayuwar mu a haɗari. To ni dai abin da zan ce gwamnati ta duba mu, kayayyakin da suka yi tsada a duba mu, kaya su sauki shine wannan haka yake, wannan ya kamata a duba mu, gwamnati ya kamata ta duba mu, muna shan wuya. Akwai dan uwan mu da ya wada ƙasa ta wado mai, sai da aka yi mai aiki wajen miliyan 2 kuma duk a gurin muka haɗa kuɗin aka yi mai, har yanzu ba a samu kuɗin da aka haɗa mai ba, har yanzu dai muna fafutuka muna haɗa mai. To gwamnati ta taimaka mana, gashi nan ta buɗa mana kaya su sauki, shine wannan haka yake. Yawwa godiya. Assalamu alaikum. Ina so wannan sakon ya je ko ina a inda ake so a gaishi. Mu abin da yasa muke zuwa nan muke cin kaya, babu makaranta, babu sana'a, sai dai yawon titi, sai kuma yan sigarin na dan kunna ta dan jata. Hagan muna cikin rami ta ila ma ƙasa ta rufe mu, muna nan muna dan cin dan karfe wanda za mu je hagan shi nan mu je mu ci abinci. Sabon muna nan har yanzu ba mu ci shinkafa da wake ba, muna buƙatar mu dan ci abinci, amma tun ɗazu sai ƙasa zubo mana take muna a cikin rami. Yanzu dai abin da muke so, ko duk labarin nan duk inda za shi muna so a taimaka mana, ko makaranta ce a kai mu abba ka duba mu, muna nan muna cin iri, muna nan muna cin harka, abba ka duba mu, ko makaranta babu, ko islamiyyar nan ce a dan mai da mu. Tinubu Allah ya gani muna jin jiki a wannan harkar, na rantsi Allah. Kayan abinci ya ga ciki na nan, in ban da sholi a cikin cikin nan babu komai a cikin ciki na, ko shinkafa da wake wance wata safe ina cikin nan, daga sigari sai wiwi. Allah a duba mana, a duba mana damuwa ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan waje da kuke gani muna hakan karfe ne muna tonawa, yanzu nan zurfi ne a cikin, son mutum 7 ne a ciki a yanzu haka. Muna yi ne don mu samu na rufin asiri dai, mu taimaka iyaye da yan uwa, kowa yana zuwa neman karuwa, ba mugunta ba komai. Mun Allah yadda za mu ci nasara insha Allah. Roƙon da muke ƙara yi yan uwa mu ci gaba da hakuri, komai lokaci ne. Kuma wannan zanga-zanga da ake son fita insha Allah za mu fita mu yi ta domin mu samu 'yancin kanmu insha Allah. Kuma za mu sa wannan zanga da muke so mu fitar, duk wannan muna yi ne neman rufin asiri, ga munan jama'a ne maza da mata, yara da manya, duk muna yi. Kuma insha Allah wannan muka ci gaba da hakuri, muna hakuri ba fada ba hayaniya, insha Allah za mu ci gaba insha Allah. Don Allah shugabanni kuma muna roƙon ku akan rayuwa a duba mu, ga munan samari ne, muna da yawa samari ne, Allah muna so a duba mu, rayuwa muna cikin ta, Allah ya kawo mana mafita, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. In an tono kaya mu ake kawowa mu siya, ko ba haka ba, saboda mu ma muna neman na abinci, shine abin da yasa. Yawa wannan da kuke gani kaɗan daga cikin masu yin harkar mining ɗin nan ne na cikin idi. Kaf baki ɗayansu ba wanda ba shi da sana'a, amma irin yanayin da ake ciki na rayuwa yasa suka zo suka sadaukar da rayuwarsu suke tsire irin wayannan abubuwa.